So a wannan bidiyon za mu je mu duba abin da ake kira seller. Ga seller nan sai in taɓa shi marketplace ne kamar yadda muke magana cewa seller. Marketplace ne, kasuwa ce ta yanar gizo. Kasuwa ce ta yanar gizo. So amma ita free ne ake register da shi. Duk wanda yake da ilimin affiliate marketing. Yanzu kamar yadda kuke gani ina da link, all link ina da guda bakwai. Guda bakwai, ɗai guda bakwai daban-daban. Bara mu je mu duba su mu gani. Daban-daban ina da guda bakwai. So kamar yadda muke gani gashi. A wannan abu da na samu 100 da wani abu gashi nan 100 har da 121 wanda na samu na product ɗin da na sassaida daban-daban. So wannan ma wai dan sabo ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Muhammad Aliyu shi ne DMA. Ga Hamid nan affiliate marketing. Ga Faisal Lawan nan shi kuma Amazon KDP shi ma. Kamar yadda dai muke ta magana cewa wannan product ɗin da kuke gani ga su nan. Ga Auwal Arewa Digital shi ma. Ga shi nan shi ma Ismail. Ga Yusuf M Wanka. Ga Ahmed Abdulbashir. So kamar yadda kuke gani kowanne ga commission ɗin. Wannan 50 wannan 50 duka 50 ne ma. So kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗin. Yanzu duk wanda ya register da wannan link ɗin ko ina bacci sai na samu kuɗi. Idan ya register in abin 10,000 ne yana samu 5,000. In 100,000 ne yana samu 50,000. Ina bacci za su shigo wallet ɗina. So saboda haka 'yan uwa da muke maganar online kawai abin da kake buƙata shine ilimi. Ya zamto kawai kana da ilimin. Ga na stock marketing kenan wanda aka samun shi wanda ban ma yi ma aiki da shi ba ko guda ɗaya. So kamar yadda kuke gani gashi wani na sai da 2 wani na sai da 1 da sauransu. So wannan shine seller marketplace. Kyauta ne za ka yi registration ka buɗe amma adding ɗin affiliate link ɗinka da email address ɗinka. So idan aka yi ma adding ɗin affiliate link ɗinka duk wanda ya ɗau wannan link ɗin duk wanda ya ce yana son ya register ya koyi affiliate marketing ko ya koyi Amazon KDP ko ya koyi stock marketing. In ka ɗauki link ɗin nan kai mai register ko kuma ka tura mai yayi register da shi to kai za ka samu kaso 50 a cikin 100 ɗin abin da ya register ya sayi wannan course ɗin. Haka shi ma mai course ɗin shi ma zai samu. Wannan shine domin samun irin wannan ku biyo mu a cikin wannan channel.